Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa ayi shi ba wai da ‘yan uwa bane. Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa yi shi ba wai da ‘yan uwa bane. Sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa ayi shi ba wai da ‘yan uwa bane. Lamarin ilahu ne yake ba uwa bane, mai haƙuri yakan zamo ya ƙetare gini. Ramin mugunta da kuke yi ilahu na gani, mararrabo ka gane zancen da nai da kai nake. Shi tsoron Allah ba a fuska yake ba, ba a sutura yake ba, ma'ana ba a tufafin da kake sawa tsoron Allah yake ba. Shi tsoron Allah wani abu ne da ya ta'allaka ko yake da alaka da zuciya. Ambatan Allah da ake magana, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wazakirina Allah kathira wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To ruhin wannan ambatan Allah yana da alaka da tuna Allah a zuci, shine babban ambatan Allah. Duk lokacin da ka tsaya za ka yi mu'amalar Allah kasuwanci da wani, za ka yi mu'amalar aure da wata, za ki mu'amalar aure da wani, za a yi wata sabga ta kasuwanci tsakanin mutum biyu, za a yi wata mu'amala ta kamfani. Duk wata sabga da ka sani in za ka haɗu da kai da wani mutum za ka yi, to sanda ka tsaya a gabansa ko sanda aka fara, to ka sa Allah zuciyarka, ka hango me ya ce wannan abin haramun ne, kuma ka ga Allah a gabanka. Me ya ce halal ne, cutarwa ne, halal ne ko haram ne, a gabansa da ka cuce shi ko kuwa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin wani nassin hadisi na annabi mai tsarki, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa shine na ukun mutum biyu da suka hada za su yi kamfani, malam ya hun hadihuma sahibuhu, matsawar ɗaya a ciki bai ha'inci ɗaya ba. Manzo Allah ya ce mana, Allah ya ce idan ɗaya a ciki ya ha'inci ɗaya to kharajtu bainahuma, ubangiji ce zan fita daga tsakaninsu. Saboda haka wannan abun ba zai nasara ba sai an samu tasgaro a cikinsa, saboda ɗaya ya sa ha'inci bai sa Allah a zuciyarsa ba. Don haka manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake faɗa, yake cewa maqamatul ihsan, matsayin mai bautar Allah da tsoron Allah shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu
fa innahu yaraka. Bautar Allah da za ka yi sai ka yi tamkar yana ganinka a gabansa kake. Haka kowace mu'amala in za ka yi kafin ka fara yinta, to ka dubi me Allah ya ce a cikin wannan mu'amalar. Idan za mu kasance a cikin haka, wani ba zai cuci wani ba, wata ba za ta cuci wani ba, ba kuma za mu samu sakewar da za mu saba Allah ba. Kuma duk shugaban da kuka ɗauko kuka saka akan kujerar ya mulke ku, kowaye shi, in har haka a zuciyarsa take, in har haka a zuciyarku take, to wannan shugaban babu yadda za a yi muku abin da zai cutar da ku a rayuwarku. Amma sanda ka ɗauki ƙafa ka tafi za ka je ka zaɓi shugaban da zai shugabance ka, ko kansila ne, sai da aka baka tsari, sai da aka baka taliya, sai da aka baka sabulu, sai da aka baka atamfa 'yar kwari, sannan ka je ka zaɓe shi. To kai ma ka san cewa ba za ka ga abin da kake so ba, domin ba Allah ne a zuciyarka ka ba wa zaɓi ya zaɓa maka wanda ya cancanta ba. A'a, zaɓin zuciyarka ne abin da kake so aka baka, sannan ka zaɓa. To daga ƙarshe abin da nake magana, a wannan muhalin da muke ciki duka yanzu, abin da ya janyo mana shi ƙin saka Allah a cikin lamarinmu da jin tsoron Allah, shine abin da ya janyo mana shi. Kuma ko yanzu hanyar Allah a buɗe take. Ni a irin mu'amalata da nake, yadda nake zamantakewa ta, na san abin da nake yi mara kyau, ko ban sani ba. Saboda ka kai da kake mu'amalarka a yanzu da kowaye ka san abin da kake mara kyau. Ku da kuke mu'amalarku a halin yanzu, kowaye mutum shi ya san abin da yake yi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai amince da a yi wannan abun ba. To wallahi tallahi, idan muka kudirce a cikin zuciyar mu Allah muka duba, muka bar abin da muke, ko muka rage abin da muke yi 99 a cikin 100 ko 75 a cikin 100, muka fuskanci Ubangiji, wallahi ko shakka bana ya Allah Ubangiji zai yaye mana wannan halin da muke ciki. Hujjata wacce tafi kowace ita ce, inna Allah ta'ala la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa ta'ala baya sauyawa mutane su ga bambanci a bisa halin da suke ciki, sai in su da kansu suka canja wa kansu da kansu. Na rantsi da girman Allah, idan za mu samu, na rantsi da girman Allah, idan za mu zaɓi shugabanni 1000, wallahi sai shugabanci, wallahi sai illar shugabancin gaba ya fi na baya, in har ba za mu canja ba. To ina ga kamar abin da za a yi magana a kan tsoron Allah mun ƙare, sai dai mu yi addu'a. Ko da wata magana? Allah gafarta, mai martaba ne zai tafi wajen neman lafiyarsa. In Allah ya kai mu za su tafi tare da Mahmud, shi ne zauna tare da shi, shi ne muke so a taya mu da addu'a Allah ya ba shi lafiya. To za a yi addu'a, kuma shi mai martaba ai ya san addu'o'in da zai wa Ubangiji ya ba shi lafiya. Sai da shi Mahmud ya tafi, idan ya tafi kwa dawo sai ya karɓi abubuwan da ya kamata ya je ya dinga karantawa mai martaba din a can. Mu yi salati kuma gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله.
Allah kara lafiya dan sarki ji kan sarki Allah ki da kuma taimako ya da maka lafiya sukari da kai halin banza ba yara yara kin ji da kyau dan sarki ji kan sarki Allah ki taimake ka. Anta Aisha me kike yana? Don Allah ya yi ki a gidan sarauta bai kamata ki yi wasi da halin da talakawa suke ciki ba. To me ruwa na? Ke me damuwanki da shi? Me damuwanki da halin da ake ciki? Ha'a. Allah ya taimake ku. Allah ya kara muku lafiya. Allah ya kara mai martaba lafiya. Ya muke ranki ba. Ya muke. Murja, ki zama mai tausayi a cikin rayuwanki. Ni karki dame ni don Allah anti, me haka? To ke me damuwanki wai? Ni kin san duk abin da zai bata mu rai, kin san bana duba irin wannan wajen. Kin sai kina ta duba a cikin wayanki kina bata rai. Me dame ki da shi? Wane sarki lamari na sarauta Rabbi Allah yake nufa yi shi ba wai da ‘yan uba bane. Lamarin ilahu ne yake ba uwa bane, mai haƙuri yakan zamo ya ƙetare gini. Ramin mugunta da kuke yi ilahu na gani, mararrabo ka gane zancen da nai da kai nake. Yawa hello ‘yan mata, lafiya lau. Don Allah ajiye wannan gaishe-gaishen tukuna ‘yan mata. Rayuwata tana cikin matsala rai. Wallahi ina dab da rasa raina. Me mafita kawai ni nake nema, ki gaya min mafita.
idan al'amuran nan ba su tafi daidai ba shikenan na yi sallama da duniya komai ya ƙare kenan. To shikenan ina jiran ki yanzu mazan Allah ki sauri. Ni kwamfuta, ni Hajiya da Mori, ni za ki tozarta, ni za ki wulaƙanta ki jawo hukuncin kisa. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba, biki tan wace ce Hajiya da Mori ba. Ni Hajiya da Mori ba sa'ai yaro ba ce, na fi ƙarfin uban yaro ma. Wajibinki ne ki buɗu. In ma wani ne ya taɓa ki, kika yi haka, to da ke da shi duk na fi ƙarfinku. Kau da kara a wurina ni ba wani aiki ba ne. Ga mai maganin ki nan tana zuwa. Idan ta zo ita kuma ki ce mata ba za ki buɗe ba. Barkan ta lokacin sallah yayi kuma abincin kamar. Ok, to shi ne to. Lokacin da ba ta. Bismillah. Ka daina ƙona mu, mu ba ma son aya Allah. Ba ma so, ka daina. Mu ba ma son aya Allah. Uzu billahi min shaitanir rajim. Subhanallah. Allah baya zalunci, kuma baya son mai zalunci. Da haka Allah bai taɓa baki sa'a a kaina ba. Subhanallah. Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa a yi shi ba wai da ‘yan uwa ba ne. Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa yi shi ba wai da ‘yan uwa ba ne.
Allah yake nufa a yi shi ba wai da 'yan uba ba ne. Lamarin ilahu ne yake ba uwa uba ba ne. Mai haƙuri yakan zamo ya ƙetare gini. Ramin mugunta da kuke yi ilahu na gani. Mararrabo ka gane zancen da nai da kai nake.